biyu a maka. Kai dai bari. Ai kawai ne so nake abin nan ya tabbata. To ai ni ba na so ya koma saboda ba masoyin musulunci bane mu. Da kai za ka ce maka so ya koma. Ai yana so idan musulunci mu ne ya tafi makan gaba ɗaya. To ai idan ya ce can muna samun ran zai wannan amma kai ka tsaya wani wannan yake. Allah ai shi ne. Mu ne man kyakkyawan zato. Wai kai mutumi na muna ta zance kai ka tsaya kana ta littafi. To ai na ga hiran bal kuke yi ni kuma kaga ba san kowa ne a yan bal. To kai to kai ya gani. Ai kai yanzu kana ganin Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ganin abba zai kai. Wa alaikum salam. Yanzu a tunaninka da gawo ne da ce kawai ya ga. wai wannan gayan bayan je shiga nan bane. Wannan ko? Na gashi har sau biyu amma ni ban ga fita shi ba. Ni ma magana da zan ma yanzu. Wata kwata amma fa za ta iya yi baya. Tunda muna haka ne sai muna yi ba. Assalamu alaikum. Wai wannan ba shine gayan nan da nake gama ba. Wannan fa wajen fita ta uku wajen shiga ta uku ce ni ba na ganin fitowa. Abin da nake faɗa ma ke. Ai malam muna ta magana. Wani ne muke yanzu ne wani yanzu nan mutum ya dai kawai ya shiga sau uku. Ya shiga sau uku amma ba ma ganin fitowa shi. Allah amma bara